Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau Hausa, kuma Hausa darasi na ɗaya harufan Hausa. Yau kwanan wata 19 ga watan 11 shekara ta 2020. A, I, O, U, E. Yau za mu tashi a harafin Hausa su ne A, I, O, U, E. Ba, Bi, Bo, Bu, Be. Ba, bi, bo, bu, be. Misali: baba, baba, babu, babu, bobo, bobo, biba, biba, bebe, bebe. Ca, ci, co, cu, ce. Ca, ci, co, cu, ce. Caca, caca, coci, coci. Cuce, cuce, cici, cici. Da, di, do, du, de. Da, di, do, du, de. Dada, dada, dadi, dadi. Dodo, dodo. Misali: dudu, dudu. Fa, fi, fo, fu, fe. Fa, fi, fo, fu, fe. Misali: fafa, fofo, fufu. Fafa, fofo, fufu. Ga, gi, go, gu, ge. Ga, gi, go, gu, ge. Gaga, guga, goge. Gaga, guga, goge. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu a harfan Hausa. Kuma kasance a wannan sabon tashan da muka buɗe na Zee Baffa TV, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.